Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da yammaci. Akwai ɗan wani ƙarin bayani da ya fito akan maganar trust wallet na ƙara masa tsaro. Abinda za mu yi shine farko za mu shiga trust wallet. In mun shiga ya buɗe mana, so in mun shiga nan wurin settings ɗin nan, sai mu zo nan wurin preference. In mun buɗe nan preference ɗin nan, za mu dawo nan dab browser. In ka shiga dab browser, ka ga nan a buɗe ne, buɗe shi haka za ka yi. So in ka dawo baya zai nuna maka dapps a nan, kaga ya nuna maka dapps a nan za ka yi sai in ka yi kenan ka shiga ka yi swapping. So abun da ya zo shine duk lokacin da ka zo ka gama, ka gane sai ka dawo kan preference ɗinka. In ka dawo sai ka rufe shi haka. Kaga in ka rufe ya nuna cewa ba dapps ma, domin su hackers da kuma ɓarayin token ta dapps suke shigowa. Yanzu kaga misali, kaga na rufe shi, so in ka dawo nan, in ka dawo kaga ba dapps a nan, ba da apps a nan. So ba the apps a nan, kaga daga wallet sai dex sai kuma settings. Su kuma ta wurin da masu ta dapps suke shiga su ma mutane sata. So ku kula nan, in ka zo ka shiga, in ka shiga ka buɗe wallet ɗinka, shigo settings, shiga preference, shiga da apps browser, ka zama da shi nan a rufe in dai ka gama abun da za ka yi. Sannan kuma ka clearing wannan browser ɗin. Sannan in ka buɗe nan shine za ka shigo kan dapps ɗinka ka yi swapping. In ya zamana haka a rufe haka, ko kai ma ba za ka shiga ba, bare kuma wani ɓarawo. Don Allah jama'a a kula, it's very urgent. Ya zamana kawai a rufe, duk lokacin da za ka zo ka shiga kuma sai ka buɗe kayanka. Assalamu alaikum.